Assalamu alaikum, ‘yan uwana musulmi barkanmu da wannan lokaci. Um, insha Allah bayan mun ɗauki tsawon lokaci ba mu kawo wata fa'ida ba, insha Allah yau muna tafe da wata fa'ida mai amfanin gaske. Insha Allah wannan zan ce sallah ne da ake yi akan biyan buƙata, wanda kuma wannan sallan tana da tasirin gaske wacce ake yin ta a cikin dare. Mutum za ku iya jarraba ta akan kowace irin buƙata insha Allah. Kowace irin buƙata mutum ke da shi insha Allah zai iya jarraba ta. Sallan biyan buƙata ce. Idan kana da wata muhimmiyar buƙata kuma kana son Allah Ta'ala ya biya maka ita, ka daure ka jarraba wannan sallah domin wallahi wannan majarabi ne. Mutane sun jarraba kuma sun samu tasiri gaske. So abin da nake so na ce shine anan, yanda ake wannan sallan shine, mutum zai tashi cikin dare. Sannan ana buƙatan ka sanya kaya masu kyau, inda hali ka shafa turare, ka yi alwala, ka yi sallah. Sallah za ka yi raka'a biyu. Sallah za ka yi raka'a biyu. Bayan ka sallame sai ka yi ma Annabi salati sau ɗari. Sai ka yi ma Annabi salati sau ɗari. Bayan ka yi ma Annabi salati sau ɗari sai kuma ka karanta Ayatul Kursiyu ƙafa 313. Sannan sai ka faɗa ma Allah buƙatuwanka. Insha Allah, insha Allah in kai wannan za ka ga biyan buƙata. Amma in kana son biyan buƙata insha Allah ya kamata ka daure ka dinga yin ta lokaci bayan lokaci. Akwai wanda in ya yi sai Allah ya biya mai buƙata a take. Akwai wanda kuma mutum sai ya dinga yi jefi jefi. Ba sai kullum ba za ka iya ɗaga ƙafa ko ganduran da kake sai ka yi. Aƙalla dai insha Allah in kana yin wannan insha Allah za ka ga cewa Allah ya taimake ka ya biya ma buƙatanka insha Allah. Sannan 'yan uwa da Allah idan farkon zuwan ka ne wannan kafa tamu, don Allah da ka daure ka yi mana liking. Sannan kuma ka daure ka yi mana subscribe kuma ka yi sharing domin sauran 'yan uwa su amfana. Mun gode insha Allah.